Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin nan na mai suna shirin Kannywood. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawar sauti ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ka samu sabo. Kamar da yadda muka saba, Allah ne ƙasa a gwiwa mun kawo muku labari mai rikitarwa. Fitattun jarumai guda biyu, jarumi Ali Nuhu da jaruma Fati Washa, wacce take taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin labari na. Faɗa ya ɓarke tsakanin jaruman ne guda biyu a daren jiya, sakamakon jarumar ta fito ta yi zazzafan martani akan wasu maganganu da suke yin yawo a social media. Ku biyo mu domin ku ji me yake faruwa. Kamar yadda muka samu sakon bidiyon kuma muka samu jarumi Ali Nuhu ya fito ya yi magana akan 'yan matan da suke fito da tsaraicinsu a cikin Kannywood. Ya bayyana cewa hakan bai dace ba. Abin ya yi wa jarumai ciwo. Jaruma guda ɗaya Fati Washa ta fito ta yi martani ita ma akan maganar da Ali Nuhu ya faɗa. Ta mai da martani da cewa ai ba su kaɗai suka fara wannan abin ba. Jarumar ta ƙara da cewa su ma daraktocin na yin iska ne, suna yin amfani da mata ta hanyar da bai dace ba. Cikin 'yan mintuna kaɗan jarumin ya kuma fitowa ya mai da martani shi ma akan abin da ta faɗa masa a shashin shi na Instagram. Jarumin ya faɗi cewa duk Fati Washa yana mata kallon mai hankali, amma ta zo ta watsa mai ƙasa a ido. Idan muka kalli abin ta wani ɓarin, jarumi Ali Nuhu yana nuni da cewa ne ba da jaruma Fati Washa kaɗai yake ba, kawai dai nata ya fi fitowa fili ne, kuma sannan kamar ya kama sunanta a ciki, amma shi kamar jambuye ne a cikin labarai. Jama'a suna yin Allah wadai da abin da yake faruwa a kan Fati Washa tsakanin faɗa da ya ɓarke sakamakon jarumai biyu. Mutane suna nuni da cewa kamata ya ce wa'annan mutane 'yan Kannywood sun fito sun haɗa kansu, bai kamata a dinga jin kansu a duniya ba. Wannan shine ƙarshen labarin da muka kawo, sai kun ji mu a gaba. Kar ku manta ku danna subscribing kana ku danna ƙararrawar sauti ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku samu labari.